to zan yi gwamna kai ai ko wanka ba zai iya ta ba ta manya-manyan masu kuɗi ce. to zan yi bulget gaskiya haka ne za ka bulget an ce zai sana'a na ce zai bulget kai maran ko sana'a ga ce ba canja kankara kai ka zama wani ba sana'a aka ce kawai irin su ka gane ya karbi babu kawai irin su wanki da guga irin su kai za ka faɗi ma kiwon tsuntsun za ka yi kenan. ni zan faɗi waje ai sama na ƙara gwamna kai baran ko ai can sama ka ƙara yayi haba to shi kenan zan yi bulget to me na dariya laga ya bulget din suna wani sana'a ne why okay action silent muje tsuntsu Kuciya ko eske ka ga samu ba addu'a ran ba ke a to wannan ma idan Allah ai shi ba a rena sana'a Allah ya albarkace ce wata tabaru ko tsuntsu shi ne ai kai za ka jaddada karamar tsuntsu wasu tsuntsu ne wannan da suke yawo yara suke harbo su Allah ba da sa ai ba a jaraba amma a gidan kunnan za ta rayu kuwa dan na gama ta yara na kallon kama haushin ka take ji za su zo ta ki ba su abinci kawai daga nan tashi zan yi sai kai tunani kuma haka ne tashi ka wuce kawai action tsuntsu wai tsaya baranko wai tantabaru kake magana ko tsuntsu haka ne tsuntsu me yawo haka da gudu yara jiban shi tsuntsu to baranko jena wushin wala da fisa da ita ke samu dariya wallahi yaushe na kalli wallahi kike sa a ai ni tsarewa nake shi ne yake ta da kai ne ya fashe wai zai ce wani yake samu yana kallon kukan tsuntsun da ke gwada ba ka ce tattabara shi wallahi da ya kukan tsuntsun na jurewa ne muje tsuntsu wai baranko tantabaru kake magana ko tsuntsaye haka da suke gudu yara na jefo su to fa na samu ruwa in sha kore na zai ɗaukar ta kaɗan don Allah wasu ga mai ma ne da kake kusa da shi ya shirye baki ushu tabbas shi ne ai dariya ka kake dariya kuma fa yake yi dariya shi yake wallahi wala dariya shi yake gemu gama dai na yawan zama ba ne ke ce da ranka ke ki mai shi mai fada ke mai tsawa ki dan yi fada haka ki tillo dutse kana ci mun space kana ci mun lokaci zan yi losing life ke tsara mai ana wa irin kukan nan kai haka tsuntsuke yawan life ta ga yana Jamilu wannan kukan kuma wani kukan da wani ko za ka je ya tsiyo wallahi na buga ko kuma za ka ce ɗan ka ce kawar ran lalla idan kuma lafiya ya ai ba kalle kuma juyawa ne buje na samu guda biyu aikon ok ya gana idan kuma idan ya yi cikin shege shi zai ne ya ciki wai ne ya in ce ciki kai ya zan yi da gurin nan ne don Allah jama'a
dariyar na ya riga shiga min rai da ba fara shi batun wuri wallah. a gwara ka ce in kwarto biyo shi in irin kwarto ya biyo shi za ka ga yana idan kuma kwarto ya biyo shi da gudu za ka je na to fa yi can kanki dawo ko mu ci gaba mu je salin ka sa wannan kuma ka sa in irin yaran shi bai da lafiya wannan mutum zai iya fitsari a jiki na rai da Allah ka ce irin yaran shi bai da lafiya kan shi na ciwo in kan yaran shi na ciwo ga wallahi ni kwanda bai dariya wajen koyar a wannan ba to dai ba kallon mawai yake ka ce in yaran shi na bai da lafiya in yaran shi ma zai yayo yaran shi wallahi yana kunya fa yana da tsara yana da kyau mu je aka je na kai wani aka nufi sau da Allah nufi sai ne haba da Allah ya tattare na ba ta ne wasu ya bai sai shi dariya ya tafi ne haka wallahi iskan dariyarsu nake ji wallahi wallahi tallahi ni da wallahi ba da kai yake yi ya salin ne ka gane zan fara daga wannan kukan sai ka ce kai sai in zo idan kuma karta ya biya su action kai ai ba kai bayan dariya ko kai ya gaba mai dariya ya yayi samu dariyar ne ma okay mu je idan kuma gaskiya ina ga a fasa da kuka yana ko ka gane kukan ne a ba su yi wallahi da maka kyau siyu kai a ma su yin kuka yanzu kai kadai ni da kai rana ta sa ya asiri zan yi wa mu je idan kuma karton ya biyo shi da gudu za ka je yana malam isa sai ana wurin na fi zama mutum ya kula da to ko ake kallo ai dariya a'a hadda ita ke sa shi dariyar shi da ni sistan ka tana kira kawo wallahi hadda kallon mu da yake sai yake dariya ba sa nan ba hello mu je kina gida ne wai hadda hanki ba ya sa wai ok to na so ne yanzu dama in ga yaron bakin ce yau ne biddin shi ba ina na kawo mana idan yanzu dan mai hotuna mana kai posting eh mu je hello in kin dawo ki kira ni kawai ki kira ni in kin dawo gida ina kasan bayan gidan mu kenan ku mu je yana da kwado idan kuma kwarto ya biyo shi da gudu za ka je na idan kuma yaron shi ya yi hutsarin kwance za ka je na ko me na dariya nan to jami'in girma kai yake dariya shi auke mu je